ai ko zan sa na san yadda zan yi ka gane ba ma yi mutanen nan sun sa jama'a a masifa wallahi na raju zuwan Buhari Zariya kenan wato zuwan Buhari Zariya kenan aka gudanar da wannan abu na ba ma yi mutanen nan su ta zama a cikin masifa da bala'i inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya sa mu dace mutane na cikin masifa kuma yadda aka kona shegiya wato yanzu fasin bahar ne take ci da wuta haka fasin bahar ne take ci da wuta haka yanzu Allah zai kawo wannan lokacin a Najeriya yanzu Allah zai kawo wannan lokacin a Najeriya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai bude mu baharin gani bude ayar rufa'i dauke shi yawwa